ko mulki na nake. Matata ta kawo wani sama gadona na sunna. Kai. Mi a haka? Kai ta dan shege ta shi. Kwartan banza da yi mi haka wurin ga. Are you okay? Waye? Mina na ake tare da matata. Mina na. Ina yi ma magana you tell me rubbish. Don ubanka. Ni za ka mara. Sai in kara ma wani wallahi. Ida Sunday. Wane Sunday? Sunday ya ci man din nan gano fam. Na gane shi mana Sunday Omonisi. Kai dai Sabinus bai. God. Gayan na yana aiki, kaga in ya sha kolos daga wallahi iya kawa aiki. Me aka yi da ita? Wai baka santa wa, ita ta aka kira da kolos. In ka sha ta kakkawa ta yanke ta kakkawa aiki. Don Allah. Kai ka sha wahala da sha ka haɗe sabe ta, wallahi tana aiki. Ɗaya mai sha. Kakka sha da yawa. In ja. Wai in kunna ma sai an kunna aka ja. Jatu. Kace. Jawa da. Na je ina sama. In ji sama zagana. Tashi sama zan yi. Kwayai. To ina na nake nan. Uga don Allah ka yi hankuri don Allah. Imagine, ke getman ɗina na wani na kaushe min gadi wayan. Ke mari na yayyawa. Wallahi tsotsayi don Allah dai ka yi gawar tamin. Don Allah. Kai, wallahi yau sai ka bar gidan ga yanzu. Wallahi bai kamata ka yi min haka ba don ba cikin hayaci na ni haka ba. Ordinary getman.